Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu dai. Da fari dai sunana Bashir, ni naku har kullum wanda nake kawo muku abubuwan da ya shafi AI. Yau na zo muku da wani abu na musamman inda za ka yi amfani da AI ka haɗa profile na WhatsApp ko na Facebook ko na Instagram, kuma ka saka sunanka a saman wannan profile ɗin yayi kyau. Ka gane? Domin ganin yadda za ku yi abu da za ku yi amfani da shi, za ku nemi wannan AI ɗin sunansa bing.com. Abu mafi sauƙi da za ku yi shine ku rubuta Bing Imagine Creator. Idan kuka rubuta zai kawo muku wannan fuskar inda na sa rubutu. Wannan rubutun da za ku rubuta ana ya kawo muku, ya muku generating profile. Na ajiye muku shi ƙasa gurin description, sai ku je ku kwafe shi ku yi amfani da shi domin kuma ya muku generating profile ɗinku. Yanzu profile da muka yi generating shi ne na WhatsApp, kuma za ka iya generating na Facebook, na Instagram, na TikTok, na YouTube ko na Twitter X kenan da sauransu dai. Duk abin da kake so ka yi generating ko kawai photo haka kake so ka yi generating, duk zai maka generating cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. To yanzu mun ga yadda na abin nan, bari mu ga yadda na WhatsApp ɗin yake. Kun gani yadda ya mun generating, gaskiya yayi kyau sosai. Yanzu abu na gaba shine za mu yi generating na Facebook. Shi ma yadda za ku amfani da shi a cikin inda kuka ga an rubuta waɗannan abubuwan, za ku ga inda aka rubuta WhatsApp. Idan kuka cire wannan WhatsApp ɗin, a ƙasa kuma za ku ga an rubuta Bashir Fasaha. Idan kuka cire wannan Bashir Fasaha kuka saka sunanku, zai muku generating profile da sunanku ne ba da sunana ba. Idan kuka saka wannan WhatsApp, kuka saka Facebook, zai muku generating profile na Facebook ne ba na WhatsApp ba. Idan kuka cire na Facebook kuka saka na Instagram, zai muku generating na Instagram. Yanzu wanda za mu yi generating shi ne na Facebook. To kun ga mun riga mun yi generating na Facebook cikin sauri. To kun ga dai yadda na Facebook ma ya kasance. Idan har wannan ya burge ku, kar ku manta ku danna mana liking da sharing da subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Wassalam.